Manyan yara mu muke tarwatsa gayu duk siyo gazawa, birni ƙauye mu muke sanya maza ɓuya cikin gidaje, ko ana yin taro. Wato baiwa Allah da dukkan alamu na kamar ke ba kuwa ce a nan yau. Gaskiya ne. Kuma ba komai bane ya kawo mu gurin ki bai wuce kauna da su. Ke san shi wannan abokin ba abu kaf garin nan. Kai inna lillahi wa inna ya da kai kike magana ba wai kike mare. Menene? Inna lillahi. Ya Allah da ka magana ke da mari kawai. Da Allah wannan ba ta da hankali. Hauka ya ce. Ke haka? Ke amma dai gidanku ba mai. Kai. Na rantse da Allah jiki ne ga ma wannan mujaman maza ce. Yariyan nan ka ga san mari wannan ga dan banza yake ga hin da gahi cibiri akan yi wannan ma anya ko ba arne bane ba. Allah ya zo ka sani abun yariyan nan. Da gani saurayin ta ne ya zo gunta. Ka zo mu tafi. Alqur'ani ne na koma fa ina ga. Wannan sai ka sa a tuban mu baka ganta mai kaman maza ba. Ko ana yin taro da ganin mu sai ayo bajewa dukkan. Baby me yake faruwa ne? Kin yi min daidai wallahi dama duk sun buwaye kowa a unguwanni. To su ba su dube ki yadda kike bane ba. Kai kalan su ce ai ke ba tsarin su bace ba. To yanzu ya za a yi? Kin shirya ne? Za mu yi fita. Yake da mu je baby. Manyan yara mu muke tarwatsa gayu duk siyo gazawa, birni ƙauye mu muke sanya maza ɓuya cikin gidaje.